السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا وحبيبنا وشفيئنا ومولانا ومربينا وقرة أعيننا محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والكاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله عن كافة أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد ‘yan uwa masu tarin albarka, muna yi kowa da kowa fatan alkhairi, muna yi muku kuma barka da yau, barka da kasancewa tare da mu a wannan gida mai tarin albarka. Da fatan bukatunmu na zahiri da na baɗini gaba ɗaya muna roƙon Allah shi biya mana dalilin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A ‘yan uwa, yau a wannan gida mai tarin albarka muna ɗauke da wani sirri mai girma na ainihin wasu haruffa hatimummuka waɗanda wannan sirri yana da kyau mutum ya yi ƙoƙari ya aiki da shi sosai, saboda wannan sirri yana ainihin tafiyar da mantuwa. Wanda ya rubuta wannan sirri ya sha, to Allah zai yaye mashi mantuwa. Allah zai yaye ma mutum mantuwa ko mantuwar karatu, sannan kuma Allah zai ba mutum fahimta. Allah zai ba mutum fahimta, Allah kuma zai ba mutum hankali na ganewa. Saboda haka sai mutum ya dage ya aiki da wannan sirri kamar da a ganshi ana shan shi tare da ruwan sama. Ana shan shi tare da ruwan sama. Aka rubuta shi kafa ɗaya, sai a samu ruwan sama, ruwa wanda Allah ya kawo daga sama, sai a ainihin same shi, sai a ainihin wanke wannan rubutu da shi, sai a ainihin samu zuma. Sai a samu zuma sai a samu zuma mai kyau farar saƙa, sai a zuba wannan a cikin wannan ruwan rubutu. To insha Allahu, wanda duk yake so ya samu wannan fahimta ta karatu ko rashin mantuwa abubuwa, to ya aikata wannan sirri ya ainihin rubuta shi. Idan ya rubuta amma ana so a ɗauki allon da aka rubutun da shi a ɗora shi a sama, a ainihin wato ya ɗan ga hasken farin wata shi rubutun, ya sadu da hasken farin wata, to sai a ainihin ɗauko shi kamar aka sanya da daddare kwana, sai a ɗauko shi sai a wanke, sai a zuba ainihin wannan zuma, sai a ainihin sha. To Allah yadda har da ta alƙur'ani mutum yake nema ya sha wannan, to mutum ya same shi. Hankali mutum yake nema ya samu nutsuwa a cikin al'amuran shi, to Allah da Allah ba shi wannan. In yaro ne ma yake ta firgici aka rasa da za a yi da shi, a rubuta mashi wannan sirri ne mai girma mai ƙarfi, kuma wato yana magunguna da dama kamar guda 7
saboda haka 'yan uwa sai a kokari a aiki da shi insha Allah. Saboda karancin lokaci muke takaita a nan. Masu neman ƙarin bayani sai su ainihin tuntuɓi wannan namba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.